akan wannan maudu'i muka gaito shugabar wata cibiya wato Sarauniya Charity Foundation domin mu duba irin aikace-aikacen da ita wannan cibiya take, wacce kuma shugabar kungiyar ita ce Hajiya Rabi'atu Umar Sa'id Fulani, wadda kuma basaraki ya ce. Amma dai farko bari mu fara da wato maraba da ita kafin mu shiga jin ko ita wace ce. Hajiya, barka da shigowa cikin shirin. Barka ka. To madalla. To farko duk da mun dan samu tsaiko a cikin shirye-shiryen, ba mu da isasshen lokaci da zamu iya tattauna aikace-aikacen kungiyar yadda ya kamata, duk da haka zamu fara da dan takaitaccen tarihin kishin wace ce Hajiya Rabi'atu Sa'id. Assalamu alaikum. Da farko dai suna na Rabi'atu Umar Sa'idu Fulani. Ni daga Katagum nake. Kuma a jihar Bauchi kenan. Jihar Bauchi, arewacin Najeriya. To ya tarihin da za mu samu, an ce kina da sarautu daban-daban. Na farko ke basaraki ya ce, sannan kina da wato sarautu da yawa ba ma a jihar Bauchin ba kadai, a jihohi da dama, watakila ko da ba duka ba za mu so ki bayyana mana kaɗan daga ciki. To alhamdulillah haka ne yadda ka faɗa, ni basaraki ya ce kuma ina da sarautu da yanzu daidai sun kai 19. Wasu daga cikinsu in ka san abin da ake ce ma wankan sarauta, wasu daga ciki na yi, wasu kuma har yanzu dai alhamdulillah ban yi su ko ba. To madalla. Kuma waɗannan sarautu da za a iya cewa sakamakon gwagwarmaya da kuma ke kanki ma farko 'yar sarauta ce tukun. Wannan gaskiya ne. Na'am. 'Yar sarauta ce kuma ina aure a gidan sarauta. To yauwa, to masha Allah. To sai mu shiga yanzu kai tsaye cikin kamar ita wannan cibiya ta Sarauniya Charity Foundation. Farko yaushe aka kafa kungiyar, meye ma hikimar sanyawa wato cibiyar wannan suna, kuma yaushe aka kafa ta? Wannan cibiya sunan da aka bata daga baya ne, amma ta daɗe da kafuwa da ayyukanta kusan shekara 13. Amma a shekarar nan ne aka yi registration saboda mutane sun dame ni cewa tallafin da ake badawa ya kamata ta samu sunan kanta. To sunan da ake kira na Sarauniya sai na mayarwa sunan kungiyar a haka. To kuma yaushe aka kafa kungiyar? Kamar da na faɗa ma a baya, ta kai shekara 13 tana aiki. To amma suna dai bana ne. Amma ta kai shekara 13 tana aiki. To mun ga kamar misali a kafofin sada zumunta musamman na Facebook, za a ga aikace-aikacen ki sun ma zarta Najeriya ɗin har kasashen waje. To amma yanzu mu fara dai da irin aikace-aikacen da ita wannan cibiya ke yi domin jin kai ga al'umma, kafin watakila mu taɓa waɗansu a ɓangarorin. To da farko dai, farkon kafin wannan ƙungiya mun fara ne da abubuwa guda 3. Na farko shine ba wa mata tallafi na jari saboda dogaro da kai. Na biyu kuma ɓangaren kiwon lafiya. Na uku kuma ɓangaren ilimi. Da ita ta fara. Ko in ce da ita muka fara. To da tafiya gaskiya sai muka zo muka ga irin akwai abubuwa da dama da za a tashi tsaye a yi. Shine idan muka shiga karkara ba da tallafi, na kan ga abubuwan da suke fuskanta irin bangaren ruwan sha, irin da cuce-cucen suke fama da ita, irin ya danganci bangaren ruwan sha. Sai muka kawo himman gina rijiyoyi da lokal rijiya da na burtsatsai a Hausa kenan. So wanda mun gina su da dama gaskiya yanzu sun haura 1000. To a ina da ina aka yi waɗannan rijiyoyi? Kusan jihohin arewa gaba ɗaya an yi gaskiya. Jihohi 19. Amma babu jihar da ta mori rijiya irin Kano. Don Kano mun yi 400 da guda 5. To a kuma ƙananan hukumomi daban-daban kasan akwai su Ungogo, su Kumbotso, Gezawa, su Doguwa. Ba na iya kawo sunaye sai na diba gaskiya, tunda ni ba 'yar Kano ba ce. Katsina ma mun yi 200. To a Katsina ma? Sorry, Jigawa ne muke 200, Katsina 81. To 81. To Bauchi fa inda kika fito? Bauchi mun yi da yawa, mun yi da dama. To watakila za a yi tunani ya kamata Bauchi ta samu highest number. To ka san ya danganci inda ake da wahalar ruwa. Ya danganci su kuma Bauchi abinda suka mora da irin daban, su kuma bangaren da yake abin daban-daban, kamar
an gina rijiyoyin don akwai wani ƙauye ma abocin da muka je ginawa ta ce in aka gina rijiyar za ta karbi addinin musulunci ganin an kyautata mata sai aka gina musu kuma gaba ɗaya garin kuma suka musulunta wai dalilin gina rijiya da yake ba da yawa ƙauye ne a nan jihar Bauchi wajajen Ganjuwa haka a lalle wannan abin mamaki ne kwarai da gaske wallahi mu ma mamaki kan to baya ga rijiyoyi din na ruwa sai kuma mu koma kan abin da ya shafi ilimi din kamar shi kuma sani an kawo mana zamu biya amma kuma a cikin wannan tsarin ba marayu kaɗai nake yi ba wanda bai da ƙarfi kuma ya mace inda ya mace ce ina irin duk yanda zan yi in ga cewa an biya mata school fees din daidai iyawa na don bukatan da yawa yanzu sosai gaskiya Allah sarki haka ne to a irin yanayin wato yanda kasar mu take musamman kasar Hausa ko mu ce yankin arewacin Najeriya a matsayin ki na mace waɗanne irin kalubale watakila za kike fuskanta a wato wajen gudanar da waɗannan aikace-aikace da kasancewar kin fito daga gidan sarauta watakila mahaifa watakila mai gida da sauran yan uwa kamar ya ake ganin cewa ba a irin ganin ya kamata ki daina waɗannan abubuwa ki haƙura ki huta haka da sauransu irin waɗannan kalubale. To alhamdulillah ka san din da aka ce gidan sarauta gida ne na jama'a ta yiwu ma in ka bi tarihin abin da ya sa na fara ɗan daga abin da na gani ne ya faru a gidan an kawo ƙara akan haka na yi himma so ba wanda ke hana ni a gida mijina ya bani haɗin kai Allah ya saka mishi da alkhairi sannan kuma ta ɓangaren yan uwana da dangina alhamdulillah suna bani goyon baya sosai amma ƙalubale akwai ta ɓangaren jama'an gari ba zan ambaci local government ba na ji wani local government a Kano na yi aiki sai bayan da na yi aikin ni ban san cewa ashe sun ta kai wa ciyaman na local government kukan yayi bai yi ba so idan na je nakan samu mai unguwa da wane ne in gabatar da kaina in ce gani so a nuna min ayyukan sai in yi da izinin su wato sai sun amince so to bayan da na gama da ya zo sai suka yi mishi bore ni ba tare da na sani ba so ran da na shigo da ya ga irin jama'a da suka zo taryana sai irin sai aika ya nemo namba na ya kira ni wai kada in sake aiki a local government din sai dai dariya na ce to na ji amma gaskiya to ai bai da hurumi bai sa ma ban tsori ta ba kuma na ci gaba kin ci gaba na ci gaba insha Allah to amma dai duka a iya wuraren da kika je local government ɗaya ce aka samu wannan ba ɗaya bace amma dai na dan kawo misali wannan amma kuma daga baya sai a zo kuma ana ce an gode dan su a tunanin su kila wani baya iya gane kamar yanzu in naje Kano ba iya gane ni ba yar Kano bane sai na hira za a ɗauka wani abu ne na zo nema a siyasanci dan an sha min tambaya so amma gaskiya ba haka bane to har ila yau kamar shi wannan aikace-aikace na asibiti da mun ji batun ruwa ya fi yawa a Kano Jigawa ko da Katsina batun asibiti kuma wace jiha ce za a iya cewa tafi cin gajiyar wannan batun asibiti gaskiya Bauchi State ta fi cin gajiya bangaren asibiti amma kowane jiha ta ci saboda muna raba magunguna kamar kwanan da ma mun yi 33 local governments mun kai magunguna asibiti sannan a state guda 5 za mu zo mu kara wasu ma don muna yin kasan abin tunda ni ne nake yi ba wai shi ne to amma yaushe kuma kike tunanin zaki tsallaka daga arewacin Najeriya ki shiga kudanci ko ba ki wannan tunani? Na shiga kudancin Najeriya da dadewa amma mafi yawancin abin da ya shigar da ni kudancin Najeriya Hausawa mu ne mazauna can muke kai wa tallafi don ka san sai an neme ka in ba a neme ka ba ka iya zuwa ka ce za ka yi ka gane a yi so ko kuma in muka gani a social media suna da bukata sai mu je din mu tura sai a je a yi an shiga dai kudancin kasar sosai an shiga ba laifi gaskiya to idan muka dawo batun kamar a cikin waɗannan aikace-aikace na jin kai tunda muna duba abin da ya shafi kalubale ne me za a iya cewa ko abubuwan da kika yi ta gani na takaici waɗanda zuciyarki ta rike da baki iya mance su da yawa amma wani in ka faɗa sai ce da shi kake yi amma na gani da yawa ba sai an ambaci suna ba haka ne amma gaskiya an gani da dama kuma amma ni bai karya min zuciya ba ni in Allah zai min yanda nake so ina so in ga cewa
ilimi ya wadata a arewa da mun samu zaman lafiya da nutsuwa. Sannan kuma an bunƙasa sana'ar hannu wanda aka watsar mata a gida, a gidanki zaki iya komai ba tare da sai kin fita waje ba, ma'ana in dai ma'aikaciya ce wani abu daban. So bai wuce kuɗin mota ɗaya a gidan wani ba, sai in ga irin na kewaye da shi ba sa cin abinci. Sai kuma bayanin da nake so in maka wanda yake damuna, yanzu an kawo min neman taimako na masallaci, garin shekaran shi 300 ba masallacin juma'a, kuma wai akwai wakilai na jiha da na ina, in za su tsallaka su je masallaci wani lokaci ruwa ya barar da su a kwale-kwale a mutu. So yanzu suka kawo don Allah Sarauniya Charity Foundation ta gina musu masallaci. Shine wanda muka ga ana ta fasa masallacin ana ba shi bane, ai mun gina masallaci ta kai 300. Masallatai? Mun gina ya kai 300. Sannan kuma yanzu wanda muke da shi ake nema wallahi a arewacin Najeriya ya kai 1000. Wanda duk shi ma kuna da niyan ku yi? Duk shi ma muna da niyan mu yi. So sai kuma maganan irin rashin lafiya da kuma maganan school fees na yara. So abin kowa ya taso sarauniya, kowa ya taso sarauniya, gani suke ma suna jiran ɗiba in ba su. So abin yakan hana ni bacci dan ni ina son in taimaki wani a rayuwana. So shi yasa nake ganin an da dadewa an neme ni gaskiya akan ana so a shigo a yi, na ce a ni ina so in yi. So sai naga kuma abin ya canza zani, masu bukatan sun fi karfin abin da budget din da na yi da in taimaka din, ka gane, amma duk da haka Allah bai gajiyar da mu ba. So shi yasa ana ta kokartawa yawa, kuma gaskiya akwai mafi yawanci iyayen kasa sun shigo suna bani shawarwari, bayan bani shawarwari akan ga yadda zan tafiyar da abin kuma da addu'o'i. To sai na ga cewa to bari in saurara in samu lokaci in buɗa hanyar da wasu za su shigo masu tallafin, ko kuma ni in nemo tallafin a zo a yi ma marasa shi. To amma baki fargaban ko idan har aka gaza samun mutanen da za su shigo ko kasashen da za su shigo ɗaiɗaikun mutane, watakila nan gaba ki gaza ci gaba da yin wannan aikin, kina fargaban haka? To gaskiya a tafiya na bana fargaba ko da, saboda tsananin yakinin da nema Allah baya kunyata wanda ya dan shi, kamar yadda ya faɗa. To amma a wannan magana ta sa na tuna wani abu ne. To ba damuwa, in Allah ya da Allah zai kai mu ga cin burinmu. Amma abin da kika tuna din watakila idan kika bayyana wa masu kallon mu watakila zai amfani. Akwai, kasan ina shiga ƙauyuka sosai in yi rabo, kuma in aka yi aiki, kaga dai ni ba Fulatana ce kuma a arewa. To yan uwana Fulani sun dan ban ciwon kai wajen haƙa rijiya, kuma ni na yi ne diba da yanayin yadda suke samun cututtuka na typhoid, ko mu ce jonte da fulatanci. Haka. To sai na ce bari a rika gina musu rijiya. To na dan samu wannan matsalan, amma daga baya sun gane, har na samu dai yanzu ina da record na bangaren su an yi 71 a bangaren su rijiyoyi kawai. To ganin hotuna na da ake, in kana duba program ɗina zaka kalli gani a riga, in abincin azumi zan raba ga riga, waɗannan da muke sakawa cikin sai ake ce Allah ya sa su ɗauki ko kuma kudinki zai kare irin, ka gane. Sai na ga to aini dama ba da shi na zo ba kudin, amma kuma Allah ba zai kunyata mu ba. To yawa, to da kika taɓo wannan, yaya batun matsalar tsaro, duk da muna da 'yan mintoci ne, batun matsalar tsaro ya kike yi wajen shiga waɗannan lunguna ma tukun har aikace-aikacen ke isa? To alhamdulillah, matsalar tsaro kowa ya sani, a gida ma baka tsira ba, a hanya baka tsira. Mu dai muna fita ne da niyyar Allah ya kai mu lafiya mu dawo lafiya. Amma in shawara in ka ce in ce wani abu a game da matsalar tsaro, sai in iya ce a nawa fahimta. Yawa, da kamar ko da ke gwamnati ta yi tana yi, amma ina ganin idan aka ƙara shigowa da aka ƙara wa sarautunmu na gargajiya fawa, aka ba su ƙarfi, to ina ganin matsalan tsaro da ya addabe mu a arewa za a san gidan kowa. Saboda abin da ya sa na ce haka, sarki yana da hakimai, yana da dakatai da masu unguwanni, kuma mai anguwa ya san gidan kowa, ya san gidan baban kowa, so zai wahala mai laifi ya ɓoye, ka gane ai. So
ina ɗin. To amma an fara amsa irin wannan shawarwari a matsayinki na basarakiya, watakila za ki fi saurin iya isar da waɗannan shawarwari. Muna isarwa kullum. Na mu da fatan kuna biye da mu, ko in ce barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci, wanda kafin mu tafi hutun kuna tare da gidan talabijin ne na Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma muke wato yada shirye-shiryen mu akan Decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. Hakanan za ku iya bibiyar mu akan shafukan mu na yanar gizo da YouTube, wato a Facebook Kaftan TV Hausa. To a yau muna tattaunawa ne akan maudu'in da ya shafi a muhimmanci da kuma tasirin aikace-aikacen jin kai ga al'umma, inda kuma muka gaito shugabar gidauniyar Sarauniya Charity Foundation domin tattaunawa da ita akan irin aikace-aikacen da take yadawa a Najeriya, musamman a arewaci. Hajiya, barkamu da dawa. Barkanka dai ba Umar. To wannan cibiya ta Sarauniya tana a aikace-aikace da yawa, kamar yadda kika fara mana shimfiɗa a baya. Kin yi maganar arewacin Najeriya, kusan duka waɗannan jihohi guda 19 aikace-aikacen kusan sa. Akwai kuma bayanan da muke gani a yanar gizo cewa ai kun ma tsallaka Najeriya. Shin ya gaskiyar lamarin yake? To alhamdulillah gaskiya ne. Sarauniya Charity Foundation ba Najeriya kaɗai muke aikace-aikacen mu ba. Mun haura misali zuwa Saudi Arabia, muna nan da ofis a Hindawiya, muna da ofis a India, kuma muna da shi a Dubai. Insha Allah. Har da Dubai ma? Har da Dubai. Wanda za a ce ai kamar in aka yi maganar kasar Dubai sai aga kamar babu mabukata ma a kasar. Wato ba mun yi ne da 'yan kasan ba, da inda na yi ofis na yi ne da 'yan kasa ta Najeriya da 'yan Afirka. So in ka bibiya za ka ga cewa a ko'ina da muke yi muna yi ne don yara da kamar kasan waje dai mun fara kan yara ne da ake kai su makaranta a watsar, don za mu kira shi watsarwa, tunda za a bar su ba a biyan school fees sannan ba a dawo da su ba. Ka gane, sai yaro ya je shiga wani irin yanayi. To a haka dai mukan dan mu taimaka. To kamar irin safaran mutane ma yakan yi abinda a turanci akan ce human trafficking. Za a tafi wani lokaci da 'yan mata. To kaga wannan hakkin gwamnati ne, amma sai dai in mun kalli irin hakan muna iya sanar da su, amma yaran da suke shi yawa gaskiya yawa, saboda kaga wannan shi an kai shi don yi karatu ne, sai kuma ya samu matsala, to bai dawo gida ba, bai yi karatu ba, kaga zai zama wani abu. To shine sosai kuwa haka ne. To amma za a yi mamakin kasashe da kusa-kusa da mu da wannan kungiya bata, amma ta tsallaka har can. Me ya faru kika tsallaka? To gaskiya ina samun kiraye-kiraye sosai daga Nijar ne, daga Cameroon, Ghana, waɗansu ma ban san su ba, irin ba duka ma gaskiya ban san su ba, cara sun ga aikace-aikace na a social media program dina suna bibiya ga yana. So su ma akwai alƙawarruka da insha Allah za a je, har da Morocco ma ina samu kira daga zuwa Morocco. To kuma duk ana da niyyar zuwa can din insha Allah. To inda taimako ne ko a ina zamu. To Allah ya bada, Allah ko in ce Allah ya kara bada iko wajen wato tallafawa. To mu sake kallon dai a aikace-aikacen, mun taba ilimi da lafiya da kuma batun wannan rijiyoyi da ake. Sai kuma batun jari, naga har wannan cibiya takan bada jari ga wanda za su fara sana'a, sannan kuma ga harkan marayu dai duka mu dauke su ɗaya bayan ɗaya. To dama kamar yadda na fara farko akan abu uku muka kafa kungiyar tallafawa marasa sana'a mata, da kuma bangaren kiwon lafiya, da kuma bangaren ilimi. To gaskiya muna raba jari tun muna raba wa mata, har ya zama mun zo mun sako matasa saboda mu rage maganar shaye-shaye. Idan kana da dan abun yi, ina ga zai dan kifin ɗinka biyu. Sai kuma abinda idan muka ba da tallafin mukan dan bibiya mu gani ya kai aiki da shi, in kana da kwazo sai mu kara maka kan abin da muka ba da amma muna ba da gaskiya, don ina ganin mun ba mata sun kai 2,500 jari. Wasu daga ciki sun yi sama, sun wuce ma 'yan tunaninmu da za mu tsaya, wasu kuma alhamdulillah sai ana bibiya. To maza fa kawai mata ake? Da maza da matasan. Ana ba maza? Amma na maza gaskiya sai na duba rekod din, amma na mata na rike saboda mun fi ba mata. Gaskiya kam. To wato